To, assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. Barkanmu da saduwa a cikin wannan gida namu mai albarka Mr. Nasibi Graphic Design. Da farko dai kafin mu fara ayyukanmu a cikin wannan gida namu mai albarka, Allah muna buƙata kowa zai nemo application mai suna Pixlab wanda da shi ne za mu yi amfani wajen design da sauran ayyukanmu. Wannan shi Pixlab ɗin shi ne kamar wannan kun gan shi nan. Ga shi nan shi ne wannan. Ga shi nan shi ne wannan kun gan shi na shiga cikin shi. Ga dai yayi design ɗinsa nan ga shi nan kala kala ga shi nan yanda yake. A cikin shi ne dai za mu yi design ɗinmu za mu yi bayanin duk dai za mu yi bayanin yanda dai abubuwan yake. Ga kuma design ayyukana da na yi wanda na wallafa a cikinsa. In ka san ka shiga wani social media za ka iya ganin wannan design ɗin nawa ciki. To wannan shi ne insha Allah wannan shi ne wannan. So sannan kuma in Allah ya yarda za mu nuna yadda za ka ɗauko wannan application ɗin domin ka samu sauƙin wannan ɗinsa. Da fari in ka tashi za ka zo ka shigo Play Store. Za ka shigo Play Store. Ka zo Play Store sai ka danna sai ka yi search ce Pixlab ga shi nan. Pixlab ga shi nan ya fito. Kun gan shi nan ga shi nan da yake ni ina da shi. Bara dai mu shiga kansa. Kun gan shi nan ga shi nan. Da yake ni ina da shi kun ga ya nuno mun open. Kai kuma in ba ka da shi za ka ga ya sa ma installing sai ka yi installing ɗin shi. Ga bayanansa nan da waye da sauransu. Ga shi nan za ku ga mutum miliyan 100 ne dai suke amfani da shi. Duka ga shi nan dai. Kuna kallo? To ta nan za ka danna installing sai ka yi downloading ɗin shi. Wannan shi ne insha Allah. Sabida haka kowa ya kasance ya yi downloading ɗin wannan application ɗin domin da shi ne za mu yi amfani wajen abubuwanmu da dama. Ga su nan dai duka waɗannan abubuwan duk za mu ga amfaninsu. Ga shi nan wannan shapes ka zaɓi shape ɗin da kake so. Ga su nan duk kun gan su nan ga su nan kala kala. Ka zaɓi shapes ɗinka da kake so wanda za ka yi amfani da shi. Ga shi nan dai ga su nan wannan kuma nan ga shi nan dai use waye image from gallery waye so. Ga su nan dai wannan question mark rubutun da za ka saka a inda kake so ka saka shi. Ga shi nan kun gan shi nan ga shi nan ya kawo if you thinking waye so and so on. Ga su nan dai duk kuna gani yanda yake. Ga shi nan za ka buɗe za ka ƙara duk dai za mu yi bayanin yanda abubuwan za su kasance in Allah ya yarda. Ta haka sai mu tara a sati na gaba. Sannan